wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya. Dan Allah malam tambaya ce da ni a game da addu'a. Na ji wani bawan Allah yana cewa addu'a ba ta canza ƙaddara, wai sai dai tana ƙara iya kusanci ne ga Allah. To a gaskiya tunani na bai gamsu da wannan lamarin ba. Shine nake so malam ya yi min ƙarin bayani a game da addu'a. To abinda Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara, akwai abin da yake ya sa mala'iku sun rubuta, akwai kuma abin da yake cikin lauhul mahfuz. Shi abin da ke cikin lauhul mahfuz baya canzawa, amma abin da Allah maɗaukakin sarki ya sa aka rubuta zai iya canzawa. Kuma daga cikin abubuwan da sukan sa abu na ƙaddara ya canzu shine addu'a, cewa Allah ya ƙaddara wa mutum abu kaza, amma kuma ya rubuta cewa a cikin lauhul mahfuz ya sani akan cewa zai yi addu'a, sai ya ce in yi addu'a wannan abin da aka kaddara wanda an rubuta shi, mala'iku sun rubuta shi, sai a shafe shi. Abin da Allah ya riga ya dama yake cikin ummul kitab shine zai tabbata. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah yana shafe abin da ya so, yana tabbatarwa, kuma abin da ke cikin asalin littafi shine lauhul mahfuz a wajen Allah yake. Ba wanda ya san abin da ke cikin lauhul mahfuz sai Allah. To wannan kan ba abin da yake canza shi. Saboda haka addu'a kofa ce ta samun abubuwa da dama, wanda yake hatta abin da Allah maɗaukakin sarki a wajen abin da yake cikin rekod ɗin mala'iku cewa mai faruwa ne, Allah maɗaukakin sarki yana canza shi da addu'a. Allah